shige zuci bai fita, na kamu da sanki zuci ba zan iya yin nisa da ke ba. Haka al'amarin yake so idan ya shige zuci bai fita, na kamu da sanka zuci ba zan iya yin nisa da kai ba. Sanni sanni a kwana tashi na kamu da so ban hankali ba, lokaci ɗaya ne na kamu kamar ba zan iya rayuwa ba. Tallafi in kin kaman godiya ba zan kila jaddada ba. Shin ta yaya zuciya za ta rayu idan babu ke doba? Wallali dai na amince a kan kyakar na abin yabona. Saurayi dogo fare ai kalar ka tana wahala gare, mai za ya saka nake in nake ka zan shiga garare. Auren ka nake ta buri idan nayi na cika kudure, mai yayi saura da ni sai biyayya zan yi da hakuri. Sannan a taɓa ka ne zana ɗaukan sako zai zamo ajalina. Ga amanar zuciya ta wa karɓa da gaske ki adana, sanadin ki na kasa komai don Allah sai ki ji tausayina. Ki tuna ke ce guda kin zamo a garin sirrin ganina, ki kusanto sai ba fada na gina miki zo ki zauna. Komai duka za da bayar a bar da biyu rayuwa da juna. Zuciyata akan ka zan nuno kishi, dan kayi daban cikin su samari baka da arashi. Shi ne ya saka nake yin yabon ka cikin sadakar sashi, ka sani ni taka ce rayuwa.